Kai gidan ƙura za ka wannan bulan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Na ce gidan ƙura za ka wannan bulan. Wallahi ofisa raguwan na gini na ne na ɗauko. To yanzu ina za ka kai shi? A kurki nake gina a cikin gida, isa ga na ɗauko. Okay, a kurki ko? Tsugunna ka taɓa shi a kan baka yi. Yalla gwada Allah ka yi haƙuri. Na ce ka tsugunna ko? Ka yi haƙuri yalla. Ka tsugunna. Zan je in dawo in na zo ban same ka wallahi sai na harbe ka. Inna lillahi wa inna ilaihi. Na ce ka tsugunna ka dora shi. Dan Allah dan Na ce ka dora. Ina ma magana. What? Allah kwai. Kai, me kake a nan? Wani soja ne ya kama ni da bulan nan. Shi ne ce idan na sake na sauke, idan ya dace ya harbe ni. Idan ban da kai mahaukaci ne bakka da bulo a kage kama hanya.